jajjan fadin. Muna jin hausi ne wallahi. Da shi ba ke kina Bahaushe kin fito fari mu muna Yarbawa mun fito baki. Shi yasa kawai nake ta tsakanin ko kin san wani wanda yake canza fata ta zama yari. Sai ma na sani mu je Me muke jira ki tashi mu je kawai ki tashi. Mu je kawai. Ai ni baki ga amini ba da tintini. ko nan gura da ko ka dan da ko nan wurin. Kai! Action. Kai! A durƙushe ake shigo min gida. Kar wani ya kuskura, zan haukatar da mutum. Ku shigo min gida a durƙushe. Ke kin sai ya. Aba sai a hankali ba. Kai. Ku tsaya a wajen. A zauna. Me ya kawo ku? Dama wannan ne na san. Mun zo daga Benin ne muna so a canja mana fata. Canja ma fata da ayi. Kana so a canja ma da na turawan Ingila ne ko na Amerika? Na Amerika. Ka dawo nan. Wannan bakin aiki ne. Ni ban da ni. Har da kai ne. Wannan bakin aiki ne. Kai yanzu ka koma nan gurin ka zauna. Zauna a nan gurin kai ma. Yanzu kai za a mai da kai turawan Amerika. Cire hulanka. Sai ka cire riganka. Cire riganka. Cire riganka malam. Za a mai da kai turawan Amerika. Ka durkusa. Yanzu za a mai da kai turawan Amerika. Ba a shiga mun daki da takalmi, cire mun takalmi. Wannan tsari na ne. To, yanzu da a mai da kai turawan Amerika. Hege karamin da Yarbawa. Ke ne a nan? Kare da gaskiya. Karamin yarwa na kalar jajjan fadin. Muna jin hausi ne wallahi. Ki zi ba ke kina Bahaushe kin fito fari mu muna Yarbawa mun fito baki. Shi yasa kawai nake ta tsakanin Ki kwantar da hankali. ko kin san wani wanda yake canza fata ta zama Kare da yari. gaskiya ma na sani mu je gurin dan. Me muke jira ki tashi mu je kawai ki tashi. Mu je kawai. Dan da Ai ni baki ga amini ba da tintini. ko nan gura da ko ka dan da ko nan wurin. Kai! Action. Kai! A durƙushe ake shigo min gida. Kar wani ya kuskura, zan haukatar da mutum. Ku shigo min gida a durƙushe. Wait a minute. Who are you? Ku tsaya a wajen. A zauna. Me ya kawo ku? Dama wannan Mun zo daga Benin ne muna Canja ma fata da aiki. Kana so canja ma da turawan Ingila ne ko na Amerika? so Amerika. Ka dawo nan. Wannan bakin aiki ne. ni ban da ni. Har da kai ne. Wannan bakin aiki ne. Kai yanzu ka koma nan gurin ka zauna. Zauna a nan gurin kai ma. Yanzu kai za a mai da kai turawan Amerika. Cire hulanka. Sai ka cire riganka. Cire riganka. Cire riganka malam. Za a mai da kai turawan Amerika. Ka durkusa. Yanzu za a mai da kai turawan Amerika.
ba a shiga min ɗaki da takalmi, cire min takalmi. Wannan tsari na ne. To, yanzu da Amerika turawan Amerika. Aiki ta kan kama wannan baƙin aiki. Hege karamin dan yarbawa. Ke ne a nan? Kwarai da gaske ya karamin yarwa na kala wani jajjan fatan A ba kalau kuwa muna jin hausi ne wallahi. Ki ba ke kina Bahaushe kin fito fari mu muna yarbawa mun fito baki. Yasa kawai nake ta tsakanin bige su. ki kwantar da Ko hankali. kin san wani wanda yake canja fata ta zama Kwarai da fari? gaske ma na sani mu je gurin dan Me muke jira ki tasi mu sai kawai ki tasi. Mu sai kawai. dan da mu. Ai ni baki gaya mini ba da tintini. Ko nan gura da ko ka dan da ko nan wurin. Kai! Action. Kai! A durƙushe ake shigo min gida. Kar wani ya kuskura, zan haukatar da mutum. Ku shigo min gida a durƙushe. Ki sai ya. Aba sai a hankali ba. Gai. Ku tsaya a wajen. Wallahi. A zauna. Me ya kawo ku? Dama wannan ne na san. Mun zo daga Benin ne muna so a canja mana fata. Canja ma fata da ayi. Kana so a canja ma da na turawan Ingila ne ko na Amerika? Amerika. Ka dawo nan. Wannan Muke so. bakin aiki ne. Ni ban da ni. Har da kai ne. Wannan bakin aiki ne. Kai yanzu ka koma nan gurin ka zauna. Zauna a nan gurin kai ma. Yanzu kai za a mai da kai turawan Amerika. Cire hulanka. Sai ka cire riganka. Cire riganka. Cire riganka malam. Za a mai da kai turawan Amerika. Ka durkusa. Yanzu da Amerika turawan Amerika. Ba a shiga min ɗaki da takalmi, cire min takalmi. Wannan tsari na ne. To, yanzu da Amerika turawan Amerika. Aiki ta kan kama wannan baƙin aiki. Hege karamin dan yarbawa.